Ku danna subscribe domin samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Victory Hausa TV tasha ce wanda ke kawo muku shirye-shirye da suka shafi al'amurori na yau da kullum wanda ya shafi rayuwar Bahaushe. A yayin da duniya ke kokawa akan wannan annoba ta coronavirus, kowane jiha a Najeriya aka sanya dokar ƙin fita daga gida, wato lockdown. Hakan ne ya kawo tseko wa talakawan gari wanda ba su ajiye abincin da za su ci yau ba, balantana na gobe. Dokar ta zama a gida a wanke hannu amma babu abin da za a sa a bakin salati. Hakan ne ya janyo talakawa suka yi buris da wannan doka tun da gwamnati bata ba su abincin da za su ci ba, amma ta ce musu rigakafi ya fi magani. Hajjiyar Nasarawa mai muradin kare haƙƙin talaka ita ce take jan hankalin talakawan da su kiyaye wannan annoba ba wasa ba ne fa. Ga zancen nan daga bakinta. Jama'a mun wani lafiya. Abin da ya dawo da ni yau zan ɗan yi diddigi ne akan abin da muke ciki a ƙasar nan. Da alama har yanzu mutanenmu ba ku sani ba, ayya ba ku sani ba. Inda a ce kun san abin da muke ciki a yanzu haka, kowane ɗan bantan uba zai shiga taitayin shi. Wasu har suna fushi don an hana su wucewa hanya, wasu suna ɓata rai mata na cika na batsewa don an ce mata kar ta biki ba. To ki je ki zo ki yaɗa da 'ya'yanki da mijinki akan mene? Ku matafiya, uban wane ne ya ce muku ku yi tafiya? Ba an ce kowa ya zauna a gidan shi ne ba? Ana dukan ku kuna wani cika kuna batsewa. In ga dan fantan buhun uban da zai zo ya gaya mini cewa wai bai ji daɗin abin da an mishi ba, na rantse da Allah ma mutum bulala mishi dukan buran uba. Tunda ba ku ji magana ba, ana zauna a gida ba ku ji ba. Na ji daɗin abin da gwamnan Nasarawa ya yi, ya ma tausaya muku da ya baku ma kuna shiga. An ce daga lafiya yanzu sai an ɗiga danna maka wannan bindiga mai duba ɗumin jikin nan. In dai jikinka ya ɗau zafi, dole ne ka yi fakin ka tsaya kuma a maka me ake kiran shi nan da turanci da Hausa. Ni ban san shi da Hausa ba fa, sunan shi quarantine. Za a quarantine ɗinka. Daga kafi nan ma abin da ake yi kenan, baka shiga Nasarawa za a maka quarantine. Ciyamomin ƙananan hukumomi kun mini daidai, gwamnoni kuma sun mini daidai. Duba abin da gwamnan Kaduna ya yi, baka da abinci a gida ba, kuma an ce ka zauna a gida. Zauna, Allah zai hore. Allah da ya saka ka zauna a gida shi zai baka abin da zaka ci. Amma mutanen mu ba mu jin magana ba. Gwamnatin nan an san dai mutum bai taba cika 10 ba, 9 yake. Amma duk da haka ya kamata mu ma mu duba. Kullum ana cewa ya kamata gwamnati ta yi wani abu. Kai me ka tashi kai ma kanka? Wannan ba lafiyan gwamnati bane, lafiyan ka ne, saboda ita kanta gwamnatin ba lafiya ne da ita ba. Na ma kasa yin ma Hausan gidan ma na dawo. Haba. Abin yana bata mini rai. Wai yau jiya amma mutane bulala a Karu har suna bata rai za su yi fada da police. Ina muku kakab da bindiga da ku gane ba ku da wayo ba. Na ce wani zance ne. Ku zauna a gida, wannan abu ba karamin abu ne ba. Bari mu ga yanda zai kare, amma ina kun ce ba ku zauna ba. Uban da bai zauna ba zai gane yayi. Kan zagi na mala hoda. Haba. Jama'a mu ma kan mu fada. Dan ya Rasulullahi. This thing is above what you are thinking of. Na ma juya turanci. Ayyasa. Kuma ba ku san menene ba. Yanzu haka yana cikin gari ne ba. To wallahi tallahi ya tashi shiga kauye da karkara da ruga, na rantse da Allah su ne za su shiga uku. Ba mu fata ba. Amma ku kiyaye, ana ku kiyaye, ba ku ji ba. Har yanzu wasu na ɗauka buhu na te kasuwan kauye, an hana ku shiga mota, ko wani ɗauki buhu kuna tafiya a titi te kan city bus. Sai ku tafi. Inda kun tafi nan, in nan ne ajalin ku dai. To, ni dai ina faɗa ina ƙara. Mutum ya mutu ba mishi wanka ba? Ba mishi wanka.
saboda wanda ya muka wanka ma zai iya ɗauka. Haba, irin wannan abu har ina. Don Allah don annabi mutane na ƙauye ku ji magana ku zauna a gida ku daina yawo ku wanke hannu ku wanke ma 'ya'yanku hannu don Allah don annabi. Ba za ku gane ba a yau din nan a yanzu haka inda nake zaune wallahi tallahi mutane 224 su ne a yanzu haka a Najeriya. A cikinsu mutane nawa mu muna gani kamar wasa ne wannan abu. Wallahi ba wasa ne ba. Haka ne zai zo ya share mu ya rage mana lamba na mene. Ana ku zauna a gida kuna ganin laifi kuna wasu ku suna gani ka an gwamnati ne ta yi wai an kawo annoba shi annoban ba ana kaushi ne ba sai ku yi maganin shi ku zauna a gida ba in ba buran uba da cin durun uwa ba mutum ya fita a gidan shi kuna fita ana kora ku gida ba ku ji ba ayya talaka ku ji magana wannan ciwo bai san mai kudi ba bai san talaka fa don Allah don annabi na roke ku ne ban yi magana kuma ba ban yi ba. Idan kunne ya ji gangan jiki ya tsira.